Wani batu mai ban sha'awa da ya fito daga gwamnatin kasar Oman. Kasar Oman ta kaddamar da sabon shirin vizar ta da aka sani da Golden Visa a ranar 31 ga watan Agusta na shekarar 2025. Wannan wani bangare ne na kokarin kasar da jawo hankalin masu zuba hannun jari daga sassan duniya daban-daban domin inganta kasuwanci da kuma tsarin tattalin arzikin kasar, musamman ma ga man fetur. Wannan wani bangare ne na kokarin kasar na jawo hankalin masu zuba hannun jari daga sassan duniya baki daya. Ga wasu muhimman abubuwa da ya kamata a ce mun sani. Wannan sabon vizan ya bambanta ne da sauran vizozin da aka saba gani, saboda yana ba wa masu zuba hannun jari daman zama na dogon wani lokaci. Ga wasu manyan bayanai game da wannan batun. Daga yanayin tsarin, an fitar da fasalin vizozin ne guda biyu. Visa na tsawon shekara 10 ana bayar da wannan visa ce ga masu zuba hannun jari waɗanda suka saka akalla Omani riyal 500,000, kwatankwacin kimanin dala miliyan 1.3, a kuɗin Najeriya kwatankwacin biliyan 2 da miliyan 200,935. Haka kuma mutumin da ya kafa kamfani kuma ya ɗauki 'yan asalin ƙasar Oman guda 50 waɗanda suka saka akalla Omani 250, kwatankwacin dala 650, a kudin Najeriya kimanin biliyan 1 da miliyan 467. Wannan yana nuna mana irin yawan kudin da ake bukata don samun wannan vizar, wanda hakan yake nufin an tsara shi ne domin masu hannu da shuni. Ga waɗanda suka shiga wannan tsarin suna da wasu damammaki kamar haka. Wannan vizar tana ba wa masu zuba hannun jari daman yin zama na dogon wani lokaci tare da iyalansu, mata da kuma 'ya'ya masu ƙasa da shekaru 25. Bugu da ƙari, yana ba su damar mallakan kasuwanci da kadarori gaba ɗaya. Dalilin ƙaddamar da wannan shirin kamar yadda muka tattauna game da ƙasar Saudiya da kuma Bahrain. Oman ma tana ƙoƙarin gina tattalin arzikinta mai zaman kansa. Wannan shirin zai taimaka mata wajen janyo masu ƙwarewa waɗanda za su kawo jarin kasuwanci ga ƙasar. Wannan muhimmin labari ne musamman ga 'yan Afirka masu neman damar kasuwanci ko zuba jari a ƙasashen waje. Wannan tsarin masu hannu da shuni ne kaɗai za su more shi.